Ku danna subscribe kamar haka domin samun shirye-shiryenmu cikin sauki. Kana sannan ku je ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku akan kari da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Barka da danna wannan bidiyo. Za ku je yadda 'yan Boko Haram ke taka fitococinsu a garin Gaidan jihar Yobe, garin sufetan 'yan sandan Najeriya. Sannan kuma idan ka bi mu har ƙarshen bidiyon za ku je yadda ake ta ƙara samun hautsanewa al'amura da siyasa da kan gidan mulki a ƙasar Chadi bayan musuwar Idris Deby shugaban ƙasar, da kuma yadda wasu ke nuna rashin goyon bayansu na ɗora ɗansa a matsayin shugaban riƙon ƙasar. Jama'a assalamu alaikum, ga labaran duniyan da ɗumi su. Rahotanni sun nuna cewa Boko Haram sun fara kafa tutocinsu a wasu sassan Gaida. Mayakan Boko Haram sun fara kafa tutocinsu a wasu yankunan karamar hukumar Gaida kwana biyu da kai harin sigarin. Har yanzu dai mayakan ba su bar yankin ba, duk kuwa da cewa bataliyar sojojin yankin na nan a yankin, amma hakan bai sa sun daina abin da suke ba. 'Yan ta'addan sun lalata kayan sadarwa a yankin, wanda hakan yasa ba damar amfani da kamfanonin sadarwa. Rahotanni da ke shigowa yanzu sun nuna cewa mayakan Boko Haram sun fara kafa tutarsu a wani bangare na Gaidan jihar Yobe. Garin na Gaidan shine mahaifar mukaddashin sufaitan 'yan sandan kasar nan, Mr. Usman Alkali Baba. Wasu daga cikin mazauna garin sun tabbatar wa Channel TV cewa 'yan ta'addan sun kafa tutocinsu a wasu sassan garin. Hakanan kuma sun fara yawo gida-gida suna kiran mutane su yadda su amshi aƙidarsu. Duk da cewa rundunar sojoji da ke Gaidan din suna nan a yankin, amma hakan bai sa 'yan ta'addan sun daina abin da suke yi ba. Wasu daga cikin kafofin sadarwar yankin sun samu matsala saboda harin, wanda hakan ya kawo matsalar sadarwa a gaba ɗaya yankin. Da yawa daga cikin mutanen yankin sun shiga halin kanikayi saboda sun kasa samun damar ji daga 'yan uwansu saboda matsalar sadarwa a garin. Cibiyar inganta addinin musulunci ICICE ta bayyana cewa an samu biliyan 1.3 daga cikin biliyan 3.15 da ake nema don ƙara faɗaɗa masallacin Allo. Shugaban cibiyar Dr. Kabir Kabo shine ya bayyana haka a ranar Asabar a Abuja, kuma ya ce za a fara aikin ba da jimawa ba. Shirin zai leƙa ɓangaren wasanni, inda za ku ji cewa wani ɗan Najeriya ya ce ya fi kowa iya dambe a duniya. Ɗan Najeriya Kamaru Usman, wanda ya lashe kambin damben ajin matsakaita. Tauraron damben duniya Kamaru Usman ya yi nasarar kare kambinsa na ajin masu matsakaita dambe a karawar da suka yi da Jok Masvidal, abin da ya sa ya bayyana kansa a matsayin wanda ya fi kowa iya dambe a duniya a wannan zamani. Yayin karawar da Kamaru ya yi da Masvidal, wanda a karan farko aka bar 'yan kallo suka shiga a Jacksonville da ke Florida, ɗan Najeriya ya doke ba Amurken da ya kalubalance shi Jok Masvidal a minti guda da daƙiƙoƙi biyu na zagaye na biyu na karawar, abin da ya sa ya shaida wa 'yan damben da ke wurin cewar yana ci gaba da murmurewa. Wannan shine karo na 18 da Kamaru Usman ke samun nasara a jerin damben da yake fafatawa ba tare da an samu galaba a kansa ba, abin da ya sa shi shelar cewa Ayo ya zama ɗan damben da ya fi kowa a duniya. Kafin dai wannan karawar, Kamaru da Masvidal sun kara a watan Yulin bara, inda ɗan Najeriya ya doke abokin karawar tashi a zagaye na 5. Wannan ne karo na farko da aka yi wa Masvidal bugu guda a tarihin karawar dambensa, wanda yawan sai kai karawa 50. Mu shiga ɓangaren tsokaci. Mutuwar Deby ta haddasa rikicin cikin gida, ta raba kan sojojin kasar Chad. Mutuwar Idris Deby ta bar kura a kasar Chad akan wanda zai gaji kujerarsa. Ba a ga maciji tsakanin manyan 'ya'yan marigayi Idris Deby da matan aurensa. 'Yan adawa da bangaren sojoji da mutanen gari ba sa goyon bayan mulkin soji. Kwanaki biyu da binne shugaba Idris Deby a ƙasa, jaridar Daily Trust ta ce an samu sabani tsakanin manyan siyasar kasar da 'yan uwan marigayi. Inda rigimar farko take shine wasu daga cikin 'ya'yan dangin marigayin ba sa son ganin Janar Muhammad Idris Deby ya matso kusa da kujerar shugaban kasa. Rahotanni sun ce akwai sabani tsakanin Muhammad Idris Deby da dan ubansa Zakariya Idris Deby. Sannan babu jituwa tsakanin 'ya'yan da matan mahaifinsu. Hindi Deby ce wacce ta yi fice a matan marigayin, ita ce take da tacewa a gwamnati. Mutuwar mai gidanta ya sake fito da rigimar da take tsakaninta da 'ya'yansa. Akwai wannan matsala a gidan soja yayin
da sojoji suka karɓa mulki kuma aka shirya yin zaɓe bayan farar hula sun daɗe suna riƙe da ƙasar ta hannun Idris Deby. Jam'iyyun adawa sun yi kace-kace da matakin da aka ɗauka na naɗa Muhammad Deby a matsayin shugaban riƙon ƙwarya. Suka ce juyin mulkin cikin gida aka yi kawai. Haka zalika ƙungiyar AU ta ƙasashen Afirka ta buƙaci sojoji su sallama wa farar hula mulki a Chadi. Da alamu duk abin da yake ta faruwa, Faransa wadda ta raini Chadi da wasu ƙasashen yankin ba ta da adawa ga Muhammad da sunan goyon bayan zaman lafiya. A halin yanzu, ƙungiyoyin kasuwanci sun kira gagarumin yajin aiki, yayin da 'yan tawayen FARC suka ja kunnen gwamnati cewa ba mulkin gado ake yi a ƙasar ba. A doka da tsarin mulkin Chadi, shugaban majalisa ne yake da ikon ya karɓi mulki ya shirya sabon zaɓe a duk lokacin da aka samu shugaban ƙasar ya mutu. Bayan rasuwar Idris Deby ba haka aka yi ba, domin ɗan cikinsa Muhammad Idris Deby aka ɗauko aka ƙaƙaba a matsayin sabon shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya. Muhammad Deby zai jagoranci ƙasar Afirka na tsawon watanni 18 yayin da sojoji za su gudanar da zaɓe.